yaro. Demin huskar shi. Ya huskar shi. Ba ka gane shi. Inda muka kawo shi kuka yake ta yi wallahi. Me sunanka? Sanusi. Sunan babanka fa. Mala Audu. Samun lambar sha nan. Ranar kwashi. Kuma ya doka ko shi ma mutu ne ba shi wallahi. Wani gudu. Kai ya tana shiga bai doka. Kiran waya sai vibration mala. Hello? Ina ji sarau. Mala Audu ne? Yan kidnapping ne ga ɗanka a hannunmu. Ina ji la ilaha illallah. To wallahi ba mai kuɗi nake ba. La dai in je. To Kai saurara ba kuɗi muka so ba kana ji na. wallahi to biyu ka so malam barawo biyu ka so. Kai, bakin tuwon shinkafa za ka kawo mana da miyar taushe. Ai mun bar a san kuɗi ƙasa ta yi To ni wallahi amara biya daga shinkafa tun ba daga azumi wallahi da ta gidan wani mai kuɗi.